Wai tsaya, me ya bawa Marco Asensio matsala a kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid? Kana gani babu tambaya, ka san dan wasan lokacin da yana ganiyarsa yayi wuta kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid kafin ya shuɗe. Cikakken suna shine Marco Asensio Williamson, tsohon dan wasan Spaniya da Real Madrid. An haifi dan wasan 21 ga Januwari 1996, wanda aka fi sani da buga barin winger da kuma attacking midfielder. A ranar 13 ga Agusta shekara ta 2017, ranar da ya rattaba kwantiragi da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, ya daga musu riga. Ya fara cin kwallonsa a ta farko a wasan da aka buga tsakanin Real Madrid da Real Sociedad a kakar wasa ta 2016 da kuma 2017 a La Liga. Cikakken manya-manyan jigon da suka bashi matsala a kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ya hada da wucewar Cristiano Ronaldo a shekarar 2018, sannan kokarinsa ya fara yin karanci wajen cin kwallo da kuma samun nasarar bada taimakon a ci kwallo. Sannan ya sami ciwo, duk da cewa bayan ya warke daga ciwo ya dawo takale da gadangada a kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. Kawai sai turaruwar Vinicius Junior ta fara dasashe tauraruwarsa a wannan lokacin. Yana cikin kokarin samun lambarsa, kwatsam sai aka yi sainin din Rodrigo a kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid da Eden Hazard a 2019. Duk da cewa Eden Hazard bai karko ba, kuma daga baya dai shi ya kuma benci sannan kuma ya yi ritaya. Ganin yadda sababbin jini suke nuna kansu a kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, hakan yasa dole ya gane cewa ya kamata ya nema kansa mafita kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ko ya ci gaba da zama a benci. Bayan La Ligar kakan wasa ta shekara 2021 kuma da kuma shekara ta 2022, kwantiragin sa ya kare yayi ritaya a kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a 3 ga Jun shekara ta 2023. Bayan ya bar kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, wannan sune nasarorin da ya samu kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. Ya ci La Liga daidai La Liga guda 3 daga kakar wasa 2016 da kuma 2017, sannan kakar wasa 2019 da kuma 2020, sannan cin kakar wasa 2021 da kuma 2022, sannan ya ci kofin Copa del Rey na shekara ta kakar wasa 2022 da kuma 2023, sannan ya ci kofin zakarin nahiyar Turai shi ma har sau 3 daga kakar wasa 2016 da kuma 2017 da kuma kakar wasa 2017 da kuma 2018, sannan kuma sai kakar wasa 2021 da kuma 2022, a inda ake zargin Real Madrid da kashe 'yan wasa masu tasowa a kungiyar. Carlo Ancelotti ya bawa 'yan jarida amsar wannan tambayar cewa kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid kasuwanci suke yi, kuma suna bawa dan wasa wanda duniya take da shi dama a wannan lokacin. Idan kuwa haka ne, Endrick yana ruwa kusa da kada a kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid.